alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da muke na wannan bita na ainihin sifofi da ɗabi'u na mutane waɗanda suka yi nasara a cikin rayuwarsu, domin mu ma mu inganta rayuwarmu, abin da muka sa a gaba na da'awa mu ƙara kyautatawa, mu iya cimma manufofinmu a rayuwa. A yau daura ta hudu, at-takhtit, planning, tsari, kyakkyawan tsari a cikin abubuwa da muke. Mun san yadda za mu iyakance manufarmu ko? Manufa ta zamanto manufa ta gaskiya ta haƙiƙa. To, ya za mu iya cimma wannan manufa? Idan mun san manufa, mun iyakance ta, mun ɗora ta, to wani matakai za mu bi har mu iya cimma babbar manufa na ainihin rayuwarmu, na da'awarmu, na addininmu. Abu na farko shine haddad wad'ikin rahil. Ki san yanzu a wani mataki kike. Misali, idan kin ce kina son ki haddace alkur'ani ne, yanzu nawa kika haddace? Ina fatar an gane. Kafin ki fara, okay, to yanzu ina da hizib 10, juz'i 5 ko? Sama ko ƙasa? A'a, ina da su daga ahqaf zuwa nasi. Na haddace su, mai kyau, mai kyau. Lafiyayyu, lafiyayyu. Ko kuwa ina buƙatar muraja'a. A takaice, ki san yanzu wani mataki kike. A'a, larabci nake so in koya. Okay. A wane matsayi kike na a larabci? Zan iya yin magana muhadatha? Nahau ne ban iya ba, shikenan. A'a, in an yi ina fahimta, amma ni ba zan iya magana mayar ba. So ki san yanzu me kike bukata, ki san matsayinki a yanzu. A duk lokacin da za ki yi tsari, to ya kamata ki san me kike ciki. Ina fatar an gane? Yawwa. Ki iyakance kuma ina kike so ki kai. Alƙur'ani ina son haddace shi duka. Hizib nawa ne? 60. Yanzu nawa nake da shi? 5. Wutiri, ƙiyamun laili. Daga shafa'i sai wutiri kawai nake kullum. To, ina son in ƙara, in kai 11. Yanzu meye kike a kai? Shi ne wutiri, raka'a 3 ke yi. Kina son ki kai? Ina kike so ki kai? 11. Nan ne ainihin manufar, babbar manufar da kike so ki cimma. A'a, yanzu nukan yi shekara kafin in iya kammala littafi ɗaya a karatuna da nake nawa na musamman. Ina son in mayar da karatun littafi na in iya karatu da sauri, in iya ƙara lokacin karatuna ta yadda a duk wata 2 zan sauke littafi. Manufa ne ko ba manufa ba? Kuma kin san yanzu ina kike? Kin san ina za ki nufa? A yanzu a shekara littafi ɗaya kike saukewa, amma kina son ki ƙara ingantawa domin ki samu littafi 6 a shekara, duk wata 2 littafi, kin sauke littafi. Ina tunawa a can baya lokacin da littafan Hausan nan suka fito na soyayya. Akwai wadda take karanta guda 2 a rana ɗaya, ko ba haka ne? Aro za ta karɓa, ta karanta shi. Amma yanzu littafinta na Islamiyya sai an je makaranta ake koyar da ita, in an dawo kuma an ajiye shi. Ko ba haka ne? In za a shekara 10 a wannan littafin bata san ƙarshensa ba, kuma wala Allah za ta iya karanta shi.
kuma akwai littattafai ma wa'anda za ta iya amfana da su. A takaice abin da nake so in ce, mataki na farko na tsari shine yanzu a wani matsayi nake, ina kuma nake so in kai. Ƙungiyarmu ta da'awa a wani matsayi take, me muke so mu cimma nan da shekara kaza. Ina fatar an gane. Ai budget da ake yi ko a ƙasa, ai haka ake yi ko? A ce nan da lokaci kaza za a yi kaza. Ke ma haka ya kamata ki tsara wa kanki. Matsayinmu na ƙungiya haka ya kamata mu tsara. Mu san me muke ciki yanzu, then mu san me muke so mu cimma. Ya zan yi tsari? Al-mustawa, nau'ul khutta, at-tariqa. Al-mustawa mataki na farko, mataki shine muna da mataki na 1, na 2, na 3, na 4, na 5, na 6. Nau'ul khutta, nau'in plan din, tsarin da zamu bi a kowane mataki. Misali, al-mustawa mataki na farko al-awwal ko nau'ul khutta madal haya, manufata na ainihin rayuwata gaba ɗaya. Wannan rayuwata ta duniya gaba ɗayanta ka cokan me zan gina ta akai. At-tariqa, hanyar da zan iya cimma wannan manufattawa shine wad'u risalatin wa ghaya lil haya wa dhalika bi wad'i ahdafin kubra li tahqiqiha. Shine ya zamanto ina da risala, ina da ainihin wato manufata, kamar a ce mission ko vision, ainihin abin da nake so in cimma gaba ɗaya a rayuwata, babban al'amari. Misali, yardar Allah. Ina fatar an gane. Shine babban manufa, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa. Babban manufar mu a matsayin mu na musulmi kenan ko? To, samun yardar Ubangiji, ɗaukakar imani. Wannan abin da ya shafi imani kenan. Sannan duka a mustawa na biyu, na farkon, mutuna dauran mu ta farko da muka yi shine duk abin da zan yi in kware a kansa. Shi ma ki tsara wa kanki ya zaki inganta rayuwarki, ya zaki inganta yadda kike aiwatar da al'amura, ya zaki inganta neman iliminki, duka ta yadda duk ko me zaki ya zamanto akwai kwarewa a cikinsa. Shi ma yana mustawal awwal din. Na uku da muka faɗa, alaƙarki, ki kware a wurin alaƙa, mu'amalarki da mutane, manufa ce mai matuƙar muhimmanci. Mustawa na farko kenan ko? Sai mustawa na biyu shine a khutta min 3 ila 5 sanawat. Mutum ya zamanto yana da tsari, tsarinsa na shekara 3 zuwa shekara 5. Shekara 3 zuwa shekara 5. Ya zamanto akwai wata manufar da bata wuce wannan ba. Wancan manufa ta farko menene shi? Tsawon rayuwa ko? Na biyu fa? Ka ɗebi wasu shekaru da ba su wuce shekara 3 zuwa 5 na wani babban abu da kike so ki cimma ba, wanda yana buƙatar waɗannan shekarun, yana buƙatar wannan lokacin. Shekara 1, 2, 3 zuwa shekara 5. Wannan kamar ba zai wuce mutum ya zaɓa daga cikin manufofi ba, kamar misali abu 1 zuwa 3 ba. Misali, hadda Alƙur'ani. Ina son haddace Alƙur'ani a cikin shekara 5. Cikin shekara 5 za ki haddace Alƙur'ani. Kuma za ki tsaya ki ga cewa lallai kin tsayu a kai kuma kin cimma wannan manufar taki. A cikin shekara 5 ɗin nan kina so watakila ki samu diploma a wani abu daban, misali takarda shahada ko digiri, ko kuma zan yi kaza. A shekara 5 ɗin nan
ina so in hassasa makaranta, ina fatar an gane. A'a, ina son in ci nasara a harkata ta ilmantarwa a cikin shekara 5 ina son in kai matsayi kaza ko shekara 3, shine mataki na ainihin biyu. Zai kawo. تحديد هدفين أو 3 فقط. wannan matakin manufa 2 zuwa 3 kawai zaki iyakance. Wani lokaci ma guda ɗaya ma ya ishe ki a duk shekara 3 zuwa 5. Babba ne amma. Mun buga misali kamar hada alkur'ani, kamar kafa makaranta ko kamar samun wata takarda ta musamman. Sai ki iyakance shekarun, ki tsaya ki ga cewa kin kai gare shi. Na 3 hutta sanawi, shine plan ɗinki, tsarinki na shekara guda ɗaya. Wancan shekara 3 ne zuwa 5 ko? Wannan kuma shekara 1 kacal. Shine ki sanya program وضع برنامج عملي على مستوى السنة لتحقيق واحد أو أكثر من الأهداف التي وضعت في المستوى الثاني. سيكي دوبا متاكي نبيو مثالي القرآني، سيكي غا تند كنت شكرا 5 zaki haddace ko kuma mu ce shekara 3 zaki gama haddan kina alqur'ani. To shekarar farko izaf nawa zaki yi? Hizifi nawa zaki yi? 20 ko? To shine matakin ki na 3. Ki dubi mustawa ɗinki na farko, manufarki na 2, sai ki duba in kika dawo mustawa na 3, sai ki duba a shekara 1 me zaki iya cimma. A neman iliminki ne, na neman takarda ko wani karatu ko assasa wani abu ko wata ƙungiya ta da'awa ko wata makaranta ko ma menene, ba haka ba, har kasuwancinki ma duk zaki iya dubawa a shekara ta 3 menene, a mataki na 3 me zaki iya yi a shekara 1, a mataki na 4 a wata 1. Wannan shekara 1 sai ki raba shi wata 12. Duk wata kuma me zaki? Wannan amfanin sa ki yi shi kadan kadan saboda ki iya evaluating, ki iya sani yanzu a wani matsayi nake, ina na kai, ina tafiya daidai, ina kan manufata ko kuwa a'a na karkace, zan iya cimma abin da nake nufi nan da shekara 3 nan ko kuwa a'a in sake tsari. Ina fatar an gane. Sai mustawa na 5, tsarin ki na sati, kamar yadda muka ce 40 nawayi ɗinki a kullun 1, a sati 5, a wata 20, a wata 2 kin gama. Ina fatar an gane. Sai asadis shine abin da zaki a yau. Yau hadda ne, a'a ƙarshen sati ne, muraja'a ne. Mataki na farko zan asasa makaranta. Yanzu me nake bukata? Me nake da shi? Ina nake so in kai? To shikenan ya zan fara. Nan da shekara 5 nake so makaranta ta zama to standard, ta cika, ta zama abin da ya kamata. Shekarar farko me nake bukata? Iya abin da zaki kashe na shekarar farko, iya abin da kike bukata a wurin da zaki amfani da shi, iya malaman da kike bukata a shekarar farko zaki iyakance. Sannan da me zaki fara a shekarar farko din? Duka? A'a, da me nake bukata ta yadda zaki rage taklifa, cost da wahala da lokaci, sai ki fara da daidai abin da zaki iya yi, abin da kike da bukata da shi, ki tafi a hankali, ki girma a hankali, ki cimma nasarar ki cikin rayuwa mai kyau, akan tsari mai kyau. Na haka babban manufata ta rayuwa gaba ɗaya
sai in zo in ɗauki wani muhimmin abu wanda nake so in cimma, wanda yana ƙarƙashin wannan babbar manufattawa, ko a addini na, ko a rayuwata, ko a alaƙata da mutane. Sai in ɗauki ɗaya da ina buƙatar shekaru kafin in iya cin masa. Wannan ɗayan sai in kakkasa shi mataki-mataki. Shekara ɗaya me zan iya samu? In na shekara 5 na gama shi. Wannan shekara ɗayan watanni, duk wata ga abin da zan yi. Wannan watan sati 4 ne, duk sati ga abin da zan yi. A wannan sati ga ranakun da zan yi abin nan. Duk rana ga iya abin da zan yi, ta yadda zan iya cimma abin da nake so a cikin sati na samu kaza, a wata na samu kaza, a shekara na samu kaza, a shekara 3 na gama shi. Lokaci cikakke, ko tarbiyyar yaronki, ko ke tarbiyyar kanki, ko mijinki, ko wani abu da kike so ki aiwatar, da kike so ki cimma, in kika bi wannan tsari, in Allah ya yarda a hankali za ki iya yi. Abubuwan nan suna buƙatar kawai tsayuwa da tsari ne. Tsayuwa da tsari. Check